ya naɗa rawani to sai abin nan sai sa lisam, wannan ɗan abin da zai sa toshe bakinsa da hancinsa irin da sarakuna suke, sai za magana ɗan sauki shine talassu. in mutum ya wannan shine da larabci kan kiransa mulassamu. to in ya irin wannan kaga hancinsa iska ta daina shiga kenan, to magani kenan. sannan wasuddal ainaini bil qudni, ƙofofin kunnensa kuma sai ya samu auduga ya tattoshe, to da ka iska ta waje za ta dinga shiga masa ta kunna an toshe ta, wacce za ta shiga ta ido kai ta hanci an toshe ta. sannan bayan haka sai wal inki babu ala dukanil ma'iati, sai kuma sirace shine al inki babu ala dukanil ma'iati. to sirace da ruwa ake samu a tafasa shi a rufe, to in ya tafasa in ka buɗe da tirin zai tashi sama, to sai ka zo ka kifa ka ɗauko na mayafi ka rufa, shikenan yanzu nan sai ya kashe wannan mura da ake fama da ita. da inda zaka hancinka a toshe, ka kuma kunnuwanka ka toshe su, kuma kana gida ka tafasa ruwa ka yi sirace, shikenan nan da nan wannan mura sai ta yanke. ko a yanzu a zamani idan tari yawan mutum yawa ya hana shi bacci a rasa ko yara ƙanana su ta tari a rasa yadda za a yi, to irin wannan tiririn da ake a asibiti wanda ake sa irin silanda din nan, to da shi da wanda ake a gidan da ɗaya ne, illa wancan kawai an bi masa hanyar zamani. inda yaro ya samu wannan za a ga hatta likitoci a asibitin yaro yana ta tari yana suma, sai ga nan da nan an ce kurin uwar ta dinga zuwa ko yaushe ta dinga masa sirace, a rana ɗaya sai a yaro sirace sau 10. duk abin da yaro yake kai masa wani a rana za ga wannan tarin ya katse, galabaitar da shi ya dina kankanin lokaci sai a neme shi a rasa. da babba da yaro ba sai an saka komai a cikin ruwan ba, ruwan kawai in ya tafasa yana rufe shi kenan. idan mai girma ne mai hankali in ya ɗora shi a rushe ko a hita ba zai cire ba, sai ya bashi a haka. in ya samu kamar minti 5 ko fiye da haka kansa a rufe ya ɗauko na mayafi ya rufa, yana ta tarin a haka wannan abin yana ta shiga yana ratsa huhunsa, shi kenan nan da na sai tarin ya katse, sai majina sanka ta dinga fita, nan da na sai neme shi rasa. wannan shine magani da ake samu dangane da irin wannan. sai ilaju du'uful basari shine wanda yanzu yafi yawan damun mutane, raunin gani. sai ga kullum mutum yana cewa gani na baya yake, sai dai a ita kokarin wannan a yi masa gilas, wancan a yi masa gilas, gobe wancan a yi masa gilas, saboda abubuwan da suke ja mana raunin idan suna da yawa. farko dai ganin tsiraici, inda ka shiga a arnanan kitika a gari a tsirara suke yawo. sannan ga kuma wato musulmi wake wanda su ba musulmi ba, su ba kafirai ba, su ma suna nan da tsirarar da arnan suke matan, su ma matan musulmin irin wannan wake-waken haka suke. to sannan ga karancin bacci da ake cinye lokaci a gurin molanka, wani kuma a sikirin da talabijin. wannan talabijin da ake buɗe a gani jan tana illace ido fiye da alkyaso da tsananin haskenta. ga sikirin na kwamfuta da ake amfani da shi yanzu, mutum ya hau kan kwamfuta ya awa da awanni na ta yawo a cikin intanet, to idansa yana samun matsala. ga sikirin na wannan GSM din nan, shi ma yana da illa a ido. to duk ga abubuwa nan masu illoli, kuma ga tsarin cin abincin ba a tsare muke ci ba. ga kuma wata ila karancin albarka ta cin riba da saɓon Allah da ake iri duk albarka ta karanci, saboda haka sai abin ya tare yawa, sai ga mutane nan da nan kowa idan sa ya rauni, sai dai kowane ya ta kokarin a ta yin gilas ana sawa, kuma ido ita raguwa kullun ya ta raguwa. to anan sai ya gaya mana ga maganin wannan, shine an ya akuza kuhulal ismidi, shine ya samu kwallin ismid, wato farin kwalli kenan. a nan kawai sai mai iya daukan safarin kwalli, irin wannan wanda zaka same shi a gurin yan koli dutsen kwalli din nan. a kasashen laraba ne ismid yana nan da ba za ganshi shi dan jaje ne haka, kamar makuba za ka ga irin ruwansa. amma ko wannan irin dutsen kwallin da ake samu, dutsen farin kwalli shi kenan a same shi. in an samu dutsen sai ce waya hamihi finnari, sai saka shi a wuta, ya hura wutar sai ya yi jajir a ciki tukunna ya zama ja. in ya zama ja sai ce fa'iza hamiya,
in yi zafi ya zama ja a kharajahu sai kuma mutum ya sa wani abu ya fudda shi daga cikin wutar waɗa fa'ahu fi zaiti sai kuma ya jefa shi cikin man gyaɗa amma man gyaɗan wanne ce almarki shi mai marki shi kuma shi ma ilimi ne nasu shehu yake mana lissafi rahimahullah shi ne man gyaɗa za ka samu mai kyau sai a sa shi a wuta in aka sa shi a wuta sai ka je ka ɗauko itace mai kyau in aka ɗora shi a wutan toyuwa zai yi a lokacin da aka ɗora shi ya fara toyuwa kai kuma sai ka zo ka saka itacen a kamar yadda ake tuka tuwo haka za ka dinga juye itacen ka yi bismillahir rahmanir rahimi sai karanta wato kula uzu bi rabbil falak haƙi zuwa ƙarshe kula uzu bi rabbin nas haƙi zuwa ƙarshe ka karanta sula wanzar na haƙi zuwa ƙarshe sula karja a kun kana ta juyawa in ka gama sai kai salatin annabi sai ka dau man ka ajiye wannan man cututtuka iri yake magani shine azzaitul marqi to yace sai ka dauke wannan kwallon da ka sa shi a wuta ija tur sai ka jefa cikin wannan wanda yana na ajiye a karife shi wanda kora ba ta shiga idan aka sa shi a wannan in ya huce sai ce sun mai haƙuhu sai kuma a tisa shi in aka tisa shi wa yakta hilbihi sai mutum ya dinga yin kwalli da shi salasata ayyamin kwana uku zai ya sa wannan idan ya ga dama ya sa hudu wannan hudu kulle dinga bakwai sannan in yi wannan kwallin sannan wannan zuru ilal khudra sai kuma ya je dinga yawan kallon korayen abubuwa wato itatuwa da shuke-shuke masu kore yawan kallon su yana ƙara wa mutum gani sannan walma iljari da kuma ruwan guje in mutum yana da rashin launin gani in ya samu kwalli ya ƙona shi ya kuma sa shi cikin zaiti man gyaɗa wanda iya wannan karatun na alkur'ani yana yin sa sau kwana uku to ya zamana kuma yana yawan kallon farra abubuwan da suke koraye ganyayyaki koraye sannan duk inda ruwa yake gudu to yana da kyau mutum ya je dinga kallon sa kan mutum ya tafi kamar wannan wajen tambara din nan ga kogi nan yana tafiya wurin ka je ka tsaya ka sa kogin nan ido yana tafiya yana ta tafiya ko irin su wudil din nan ko kogin Kano da makamantan su dai inda ruwan guje yake ka je ka tsaya kana kallon sa yace wannan duk yana cikin abin da yake ƙara wa mutum gani yake masa maganin raguwar gani din wannan sannan wal mir'atil hasana da kuma kallon mudubi kyakkyawa duk mudubin da yake zagi to ka dinga kallon sa sai cutatan maka da ido banda mudubi mai zagi sai mudubi tangarangan wanda yake tantarwai to shi ma duba shi yana taimakawa to wannan sune hanyoyin da ake bi in mutum yana da matsalar gani to yanzu duk kusan ana da irin wannan matsalolin to zaka gashi ya ba mu magani Allah ya saka masa da alheri ya rage namu kuma sai yace yazidu fil basari yana ƙara gani kallon mudubi wanda yake mai kyau wanda yake tangarangan babu zagi tare da shi mudubin da ya zama irin wannan shikenan dan ta gano wurin sa ya dan duhu kai ya dinga duba gare ya samu toka ya zuba ya sa tsimma ya goge zai ganshi tar to shikenan duk lokacin mutum zai duba mudubi irin wannan zai dinga duba amma indai mutum zai dinga duba mudubi mai zagi ko mai dusu to shi ma yana cutar ido sai ce wa kazal iftihalu bil asali haka nan yin kwalli da zuma shi ma yana ƙara gani shi ma sai za a kwanta bacci sai mutum ya samu zuma mai kyau wadda ba a yi mata gamaɗe da sukari ba sai sa mushin sa na kwalli sai dangwalota amma shi fatar idan ta ƙasa ita ake shafawa kawai sai ce wa kazal iftihalu bil asali haka nan yin kwalli da zuma shi ma yana ƙara gani shi ma sai za a kwanta bacci sai mutum ya samu zuma mai kyau wadda ba a yi mata gamaɗe da sukari ba sai sa mushin sa na kwalli sai dangwalota amma shi fatar idan ta ƙasa ita ake shafawa kawai sai goga shi akan fatar ido ta ƙasa ta dama ta hagu ma haka kuma tana yaji a idan zai ji zafi ya kwanta ya bacci a haka da sabon ya tashi zai ga idansa ya cika da kwantsa to mafi yawan diddatin da yake idan sai take tattarawa gaba daya ita ma magani ce na ido
sannan kuma sai ya sake ƙara mana wani maganin sai ce za ga masal insanu waje a hufil ma'il baridi idan mutum ya saka fuskarsa cikin ruwan sanyi mutum ya samu ruwa da ya kwana kamar ruwan randa haka ba a ce wai sai ya saka ruwa a cikin firij ko mai kankara ba ruwan da yake sanyi kalau ya same shi ya saka shi a wani babban kwano haka ko wani baho mai girma da safe in ya tashi sai ya saka idan fuskar a ciki sai ya buɗe idan a cikin ruwan shine filma ilbaridi wa fataha ainihi sai ya buɗe idansa a cikin ruwan ba da salati subhi bayan sallar asuba sai samu ruwan sanyi kalau ya zuba a ƙwarya ko a wani kwano mai faɗi ko a wani baho mai faɗi sai sun kuya ya saka kansa ya sa fuskarsa a ciki idan ya shiga cikin ruwan ya nutse sai ya buɗe idan a cikin ruwan yace shi ma in yi haka za da fi basarihi shi ma yana ƙara wa mutum gani kaga ce duk ga magani a gonar yaro sai rashin sani zai sa fatanya da ya girbe shi mutum ya ta kama ya tafi can yana kama sai a ce je ka ai maka gilas a gilas din shi ma zai sake kakarewa sai ce a ƙara wanda ya faka ƙarfi kaga duk ga magunguna masu sauki a tare da mu wanda in an kula da irin wayannan abubuwan shi kenan sai ga an samu abin da ake bukata Allah ya saka masu da alheri ilaju waje'il ainaini ma'al humrati yana magana akan maganin ciwon ido ma'al humrati tare da jan ido wato ido ya dinga ciwo ya jawur kuma wani a samu yubusin wato ya kuma ƙeƙashe kuma a samu irin kwantsa ta fito duk ta rirriƙe idan to idan mutum ya sami irin wannan ciwon da ido zai ya dinga ciwo kuma ya jawur wanda mafi yawa da yawa a nan ƙasa sai ga ana yawan yin sa sai a sa masa wani suna kamar apollo haka to sai shehu ya ce in an samu wannan ya mursu tamra hindiyin sai a samu tsamiya sai a jiƙa tafi ma'in ƙalilin a cikin ruwa ƙanƙani waye ƙadiru min hulma fihima sai kuma a dinga ɗiga ruwan a ido wannan ruwan tsamiyar da aka jika ya jiku shi za a ɗiga kamar da ake ɗiga maganin ciwon ido nan a sa irin ɗan abun zuƙan nan to haka za a ɗiga a cikin idan guda biyu waye ɗali min hul a jifana sannan kuma sai a shafe wato ila kamar fenti sai a samu fatar idan ita ma da sai a shafe ta ma'anar wannan sai a ɗebi ruwan kamar dai ce waje mai alwaje da fuskar idan aka ɗiga a idan dama aka ɗiga a nago sai kuma a ɗebi ragowar ruwan sai a wanke ido da shi gaba ɗaya fatar idan da gashin idan duk su haɗu da wannan ruwan bayan an ɗiga sannan ko fuskar gaba ɗaya a wanke ta sai ya ce wa in sun mayar kudu sannan sai mutum ya yi bacci sai za an zo kwanciyar bacci ake yi in mutum zai kwanta bacci ya jika wannan tsamiya sai ya ɗiga a idan sai kuma ya wanke idan da wannan ruwan sai ya kwanta sai ce wai kunu zalika laila wannan zai kasance da daddare fa innahu yusbihu mu'afan insha Allah zai waye gari ya warke insha Allah in Allah ya so wa in baqiya in an samu akwai dan ragowa na ciwon idan da jan da zafin idan to ce a adar dawa a gobe ma sai sake maimaitawa in Allah da shi ya watsake don wannan yanzu in aka ce wai ko sukari ake sani da abubuwa dai gashi nan ai ta fama sai ce to ashe ga magani din da ake a gonar yaro ko sai rashin sani ilaji waje iddarsi maganin cutar wato ciwon haƙori shi kuma sai ce yushaqu fulful sai a niƙa fulfulu shine citta mai ƙwaya irin mai kumso din nan shi ce fulful wasum da kuma wannan mai warin nan tafannuwa su ake dandakawa wai jama'a ne sai a haɗa su bile babi kamiril hinda tare da kulli ko gasara ta ruwan abin nan hinda alkama in aka haɗa su da gasarar alkama da ita wannan fulful ɗin ita wato citta mai ƙwaya da tafannuwa aka dandaka aka zuba to sai a ɗabe su tarab-tarab sai ce wayar da madubihi sai kuma a yi zamad sai a samu a shashafa a gurin da yake ciwon gefen ko dama ko hagu in aka saka in akwai buƙatar samun wani ɗan yanki a rufe gurin a kare to sai a sa shi ne zamadu
a dandana kamar irin farsa din nan to sai kuma a rufe gurin da wannan ruwan abin nan din ake hada abu guda uku dai da gasara ta alkama tare da tafarnuwa da kuma citta mai kwaya mai kwanso in aka hada sai a yi farsa gurin shine yace ya zama da bihi waje addirsi wa ma haulahu wato inda yake ciwon da kuma gefe gaba ɗaya shi za a dandana kuma a sa na abin a kare fa in kana fi dirsi dudatun idan kuma haƙorin akwai tsutsa ta taharraku ana jin motsin tsutsar sai ce hamira asa ibratin sai mutum ya ɗauki allura irin wannan ta ɗinki sai a saka tsinin a cikin wuta ta kama sosai ta ja in aka sai a samu wani abu sai a ɗauko ta sai a wayo daɓa fi suƙubir darasi sai a duba daidai irin ƙofar da aka samu idan haƙorin ya rarake sai a tsokana ita wannan allurar mai zafin sai a ɗan ɗora ta a daidai ƙofar shine yace in aka yi haka fi suƙubir darsil waji haƙorin da yake ciwo yin haka fa innahu yaqtuluha sai ya kashe wannan tsutsar shikenan ta mutu ana ɗan ɗosanawa a daidai ƙofar haƙorin shikenan ta mutu wa lam yakun fihi saqabun idan kuma haƙorin ba shi da ƙofa bai huje ba to fal ya kala addirsa sai a cire haƙorin kawai sai da wurin likitan haƙori in an sami ruwan ya duba ya ga ya cancanta a cire kawai sai a cire ilajul waba'i wannan shi kana magana akan maganin waba amma nan shine za a iya ɗaukansa da kamar irin wato koriya za a yi kiranta ko fara wadda za a ga cikin mutum ya kurcici haka ya kumbura ya kurcici kuma ka dinga ganin wato kuma mutumin ya ɗashi sannan har a jikinsa ka dinga ganin wani kore haka yana fitowa shine zai a ce wannan fara ta kama shi to shine yace wa huwa an ya azumal badanu ciki ya dan tasa wa yurimu warman shadidan ya kumbura mai tsanani ma riqati jildin tare da kuma ɗashewar fata sai ga yayi fari wa fihi uruqun khudurun sai kuma wani zane kore sai ga yana fitowa a jikinsa sai a ce koriya ce in mutum ya samu wannan sai ya ce maganinsa huwa an ya sharaba laban al-ibli ma abauliha sai ya sha nonon taguwa tare da fitsarinta ta hatar dar'i amma take lokacin da aka tatsa da ɗuminta madarar ake hada da fitsarin raƙumin yasta amiluhu kulla yawmin sai ya dinga amfani da shi kowace rana amma sai ya zama wato gada'un zai zama kamar da rana zai dinga amfani da shi wa yastanibu ma siwahu sai ya rabu da duk wani abinci sai wannan koyaushe daidai cin abincin rana wannan kawai zai dinga yi fa innahu yabra'u insha Allah to zai samu waraka in Allah iso wakila wata fadar aka ce to in an faɗi wato nahiyar da ba su da rawan raƙuma kuma gashi mutum ya gamu da irin wannan to ya zai yi sai ce iza hamiya hadidatan sai ya samu bakin ƙarfe wato kamar ruwan fatanya ko ruwan magirbi ko ruwan ga ko wani takobi inda da bakin karfe ne sai ya sa shi a wuta ijawur wa da fa haifi ma'in sai jefa a cikin ruwa ya cu miraran so da yawa ya dinga sai na wai shirabuhu sai ya dinga sha kullum sai ya jefa ruwan fatanya a wuta sai ya jawur ta manga ruwa ya ajiye a kwano sai ya dauka ya jefa a cikin ya cu din nan sai ya shanya ruwan in dai mutum zai dinga yi wannan akai sai ce ya bra'u bi iznillahi zai warke da izinin ubangiji subhanahu wataala wannan shi ko yana magana akan maganin atini shi kuma oho an ya kona zajiran aziman ya zama atini ne mai karfi liqada ilhaja wajen biyan bukata in mutum ya shiga ban daki wala yanzilu minhu illa bi shay'in yasir babu abin da zai fito sai kaɗan ya ta yunkuri yana nishi sai ɗan abu kaɗan zai fito misalal muhaɗi kamar 'yar majina to shi in mutum ya game da wannan sai ce maganin sa huwa an yi akuza fadirar zurra alharra sai ya samu gasara ta masara gasarar masara ita za a samu a sa ta a wuta ta yi ɗumi ya akuluha ma a labanil bakarati
sai a samo madarar saniya ta hasar dar'i wacce daga ɗibanta wato mai ɗumi sai a haɗa ta da waccan gasara mai ɗumi shi kenan sai mutum ya sha to mutum ya shan Allah da wannan ɗaurewa cikin da kuma wannan majinar da ita kaɗai za ta dinga fita gashi yana jin wato buƙatar yin bayan gari amma ya je ta yunƙuri kaɗan ne zai fita ya dawo kuma yana jin ciwon abin to in ya samu wannan gasara ta ita masara ya kuma haɗa ta da wato madara sabuwar tatsa bayan ita wannan ɗin an ɗora ta a wuta ta yi zafi to mutum ya sha yanda na sai wannan abin ya sake shi ilajud didani shi kuma wannan magana ce akan maganin didan wato tsutsa ciki da ake samu shine kamar macijin ciki min haki barun diwal a ciki akwai manya-manya masu tsawo wahiyar mudarratun azima ita mai cutarwa ce kwarai ita ce wadda ake macijin ciki wadda za ga yara sun ci ana ba su wani abu ko ayaba ne in sun ci sai ga yana fita sosai har sai ga yaro yana firgita ma wa min ha sigarun akwai kuma ƙanana wadda ita kuma takan zama kamar kurga ita ma sai ce wa sababul jami'i da abin da yake kawo kowanne ko macijin cikin ko ita wannan ƙananan ya ce akalul hububi cin ƙwayoyi wato na abinci kamar gero kamar dawa kamar masara kamar wake allati la tanduju wadda ba ta nuna wajen dafawa a dinka dafa abinci ɗanye bai dahu ba amma abubuwan da suka shafi ƙwayoyi to waɗannan su ne suke hacijin ciki ɗin kuma kaga ya faɗi tushe yadda mutane za a kaucewa kenan kamar yadda ake yawan samun irin wannan ƙasa da ake cako tana fitowa a cikin jikin mutum da suke kanta appendix mafi yawanta ba wai tsakuwa ba ce da ake ci abinci ganyayyaki ne da ake ci ba wankewa su ne suke haifar da wannan shi yasa za ga mutanen da suka fi cutar wannan a duniya su ne mutanen Asia Indiya da makamantan saboda abubuwan su mafi yawa ganye ne ko baya wankuwa ake ci haka to shi yake haifar da wannan kamar da kuma wannan ɗin ƴaƴan wato ƙwayoyi na abinci tsaba da basu dahu ba sosai a dinga cin su haka to su suke haifar da macijin ciki babba da ƙarami to shi ko maganin sa yace huwa in ya akuza sab'ata sumin sai a sami tafannuwa guda 7 ba ana nufin guda 7 dunkule 7 ba an aka samu dunkule ɗaya sai a bare ta sala wannan salan ita ake nufi a samu 7 waye kashiru sai kuma a cire mata wannan al'audiga wannan leda da take jiki mai ƙwarin sai kaga ta zama ita ce tsoranta mara ƙwarin nan wato wayu haƙu sai a dandaka ta wayu ujanu bi asarin sai a kuma haɗa ta da zuma a kwaɓa wayu kallu alar riƙi sai a dinga ci ko a dinga sha yayin da aka tashi daga bacci mutum da ita zai fara karin kuma riq in aka ce riq shine yambaci amma ba ana nufin ma'anar yambaci ba ana nufin idan mutum ya tashi kafin ya kurkura baki ya ci ba ma'anarsa shine kafin ya ci wani abu wannan zai fara shine riq din amma asalin riqu yambaci amma aka ce yukalu ko yushrabu ala riq ana nufin shi mutum zai fara ci a wannan ranar kafin ya fara ɗanɗana wani abu shine riq din wa innahu ya kharuju shi wannan tsutsar za ta fita waye qatuluha kuma zai kashe ta waye khurujuha kuma zai fidda ita shine maganinta to kuma ita wannan macijin ciki ko tsutsar cikin ita ma kuma matsala ce da ita in ana yin wannan ta kama mutum kuma ƙwayoyi ne da ita ƙanana a jikin ɗan adam ita ma an mutum da ya kamu da ita a gida kusan duk ba a yi sa'a ba gidan sai sun kamu yara da manya in za a yi ta a kashe ta za ka yi irin wannan maganin ka yi to yana da kyau lokacin da za a yi duk gidan kowa sai an yanke masa farci duk a yanke farcen kowa saboda in akwai abubuwan kwayan cutan a tsakanin farce an yanke sannan kuma duk kayan da ake sawa a wannan gidan sai an wanke su da ruwan zafi tas sannan idan akwai dutsen guga mai zafi duk kayan sai an goge su to in Allah da aka yi maganin ta mutu ta tafi kenan wani bai yi ba ƙarshe aka ci abinci tare shikenan ƙwayan cutar da suke jikin wani sai sake wani ya sake ɗauka shikenan sai abin ya sake dawowa mafi yawan ana so a yi magani
yana da kyau a tumɓuke tushen cutar gaba daya nan ya fi shikenan ya wuce kamar yadda na faɗa ne cewa idan akwai ciwon fata shi ma in an yi maganin to sai an wanwanke kayan kaf da ruwan zafi tukunna a goge to an kashe ƙwayoyin cutar amma in an yi aka warke in dai kayayyakin suna nan da wannan to sai abin ya sake dawowa kamar ido ne shi ma an yi magani warke muddar za a ɗauko mushiyin kwalli na da wanda aka yi amfani da shi lokacin ake ciwon idan to za a sake koma gidan jiya wani abu da ake amfani da shi a kai ido lokacin da ake cin idan aka yi magani aka warke to sai a sauya shi ko a tafasa shi a wanke to shine an kashe tushen cutar gaba daya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalam yanzalu wa yubradu wa yuzalu ragawatuhu thumma yasta'miluhu wa kadha akalu al-lawzi ma'a as-sukari يزيد في قوة الباءة والبشر علاج إرق النساء يجده الرجل من الآنة يوفز إلية كبش عربي لا صغير ولا كبير فيذاب ويشرب العليل 3 أيام وإذا جمع السمن والأصل والإلية كان أبلغ علاج إرق المديني وهو إرق خبيث له حركة دودية تحت الجلد سببه سكن البلاد الوخمة علامته أن يتقدم ورم ثم يخرجه له تفاحة كهبة العنب ثم يخرج بعد ذلك ومما يخرجه سريعا من دقيقة واحدة أن يضرب القلب بثمن ويغلى على نار ثم يشربه ساخنا واو إسر النفاس يكتب له في آنية جديدة أخرج أيها الولد من بدن ضيق ومن تحت ضيق إلى سعة هذه الدنيا بقدرة الذي جعلك في قرار مكين إلى قدر معلوم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إلى آخر السورة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ويشربها النفساء ويرش منه على وجهها ينجأ في وقته إن شاء الله الحمد لله الشيخ yana magana ne akan magani na ba'a shine lafiya ta ɗa namiji wajen bukatarsa da iyali sai ce fa inna sawahul harara shi abin da yake kawo shi shine harara zafi in bukatar ta taso da sha'awar daga zuciya duk jijiyoyin zafi ne zai motsa duk abin da yake faruwa ta hanyar zafi yake faruwa wata hikima ce ta ubangiji subhanahu wata'ala da ya saka wadda a ita ne yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wannan kaunar da take shiga tsakanin mace da namiji ba wanda ya san dalilinta da sirrin yadda aka yi kawai shi ya san yadda aka yi ya saka wannan abun kuma dukkanin zarra ta jikin mutum sai ta riga ta motsa ko da abin da zai fita daga jikin mutum gabaki ɗayan daga jikin ake tatso shi to don haka ya ce zafi ne sababinsa don haka sai ce shirabun ra'ibal manzu'a mutum zai sha nono wanda aka cire masa wato mai a cikinsa wato nono kaɗaɗɗe kenan tsala shine ko gwangi ko daɗɗe ne ko to mutum ya sha wannan sannan sai ya ce wa akaluhu ala zuratul hamid da cinsa akan wato an ci wato masara amma misali a yi tsarinta tukuna shine alhamid a yi tsari amma na masara shi irin wanda ake samun ruwan tsami din nan a jika gero ya samu ɗan kwanaki sannan a fitar a tuwon tsari to ita ma masara sai a yi mata irin wannan sannan kuma a sami khubzu khamiriha kuma mutum ya dinga cin wato waina wadda aka yi ta da masara din sannan ya dinga shan nono tsala wanda yake wato
ita cutar da take samun ɗa namiji a wannan ta takaice shi ta tauye shi sai ce sababul buruda, sababin abin shine sanyi, wato ma ba wai irin sanyi nan da ake je mutum dinga kada shi ba, buruda ta jikin halittar dan adam, tunda akwai harara akwai buruda, ko kaka aka samu jikinsa bai ɗau wannan zafin ba to babu yadda za a yi abin da mutum ke so ya wuye yiwu. Sai ce to maganin sai ya ji alu asalan, sai ya samo zuma ya sa ta ala narin layyana a bisa wuta mai ci kaɗan kaɗan, wadda za a ɗora a samu kamar ɗan itace ko kirare guda ɗaya a sa a ɗora abin a ciki a bacci, tana da huwa a hankali a hankali, ba da ruwa wuta mai sauri wadda ba za ta ƙone abin ba, a hankali za ta dinga ci tana ci hatta ya galiya, har sai zumar wannan ta tafasa ta tafarfasa sosai. Idan ta farfasa sun mayun zalu sai kuma a sauke wato zumar daga kan murhu, wayu buradu kuma a bacce ta huce, wayu zalu ragawatuhu sai kuma idan akwai kumfa sai a shafe kumfan a kwashe kumfan a janye sai a bar zumar ita kadai, sun mayasta amiluhu sai kuma mutum dinga shan wannan zumar. In yana haka to wannan burudar da ta same shi wanda baya iya kokarin komai sai ta wuce, sai dawo ya ji lafiya. Sai ce wa kaza akalul lauzi, haka nan cin kulukutu ma'a sukari tare da sukari, yazidu fi quwwatil ba'ati wal basri, yana ƙara ɗa namiji wajen lafiyarsa kuma yana ƙara wa mutum gani. Inda za a samu kulukutu irin wannan da zama an san dai dima ne wanda bai riga ya ƙosa ba ya fara yin ɗaci, to irinsa ne ake samu, shine kulkutun. Aka sami irinsa aka yanyanka aka kaɗan sukari aka zama mutum yana ɗan ci shi kenan, wannan matsalar sai ta wuce ta rabu da shi. Ilaji irkun nasa, shi ko na magani ne na irkun nasa, shi ma rashin lafiya ce wadda ita irkun nasa ɗin wato ana ce da ita ciwon jijiya, shine irkun nasa. Shi kuma daga ƙugu ne ko daga mara zuwa ƙugu abin yake tasowa, sai tafiye haɗa cinyar mutum sai tafi haɗi zuwa wato agararsa, sai ga mutum ana ta yana ta ciwon ƙugu, yana ciwon mara, wato yana ciwon ƙugu, yana ciwo a cinya, abin yana ta binsa har zuwa wato agararsa, ta cewa yana ta fama da wata larura an yi ta ƙi jin magani, to irkun nasa ne wannan. Sai shehu ya ce maganinta ya ji duhun rajulu min al'anati, mutum yana jin ta ne tun daga wato ƙugunsa ko kuma daga mararsa, ko ta gaba ko ta ƙugu ta baya, duk ciwon yana iya tashi ya dinga bin mutum yana ƙasa har ya je a garasa, to mutum yana samun wannan. To maganinsa sai ce yuhazu iliyatil kabshi ko iliyati kabshin arabi, sai ya sami wato cinya ta rago irin na ƙasar laraba, irin wanda ake yin hadaya da su a makaɗin nan, sai mutum ya sami irin wannan. La sagirun wala kabir, wato tsaka-tsaki, ba can ƙarami ba ba kuma riƙaƙƙe ba, to wannan ake samu. Kwayo zabu, to wannan ake dafawa a ragwaggwaba shi sosai, sai a yi masa romo sosai, to sai mutum ya samu ci sai waya sharabu, sai ya shanya wannan roman, shi ne ya ce waya sharabu alilu salasata ayyamin, sai mutum ya ci ya samu kwana 3 yana amfani da wannan. In yi hakan Allah yadda shi ke wani abin sai ya tafi. Wa iza jama'a samana wal asala wal ilyata, idan aka yi sa'a mutum ya hada man shanu da zuma da wannan cinyar ta shi ragon, aka hada su aka dafe su, mutum ya samu ya amfani da su, ya ce kana ablaga, wannan ya fi kaiwa matuƙa wajen yin magani. shi kuma ilaji al'irƙil madini, shi kuma wannan magani ne na al'irƙil madini, shi ma cuta ce ita kuma. Wani lokacin za ka ji mutum yana jin jikinsa kamar ana masa tafiyar tsutsa, wani abu yana yawo a cikin jikinsa. Wani lokacin kuma za ta zama gurin zai dinga kwankwato, zai yi ɗugu-ɗugu haka ya tashi kamar lagwada-lagwada,
kamar da lagwada take abubuwa su furfutowa mutum ko kuma borin jini wanda za a gab jikin mutum ya burtuntun haka to shine suke kiransa al-irqul madini sai ce ho irqun khabis shi cuta ce mara daɗi lahu harakatun dudiya tana da motsi kamar na tsutsa kamar wani abu ne ke yawo a jikin mutum ta hatar jildi ta karkashin fatar mutum daga can ciki mutum zai dinga jin abu yana binsa sai ce sababuhu sakanal biladil wahima dalilin samuwarsa shine zama a kasashen da suke da wato wahim wato masu rashin tsafta da kuma cututtuka wajen shan ruwansu wajen gurin zamansu da abubuwa dai ba abu wato yanayi wanda ike mai kyau wajen iska wajen gurin zama da makamantansu wajen abinci da abin da ake sha to wannan yakan haifar da ita wannan cuta ya ce alamatuhu an ya taƙaddama waramun alamarsa shine a samu ɗan kumburi ya ɗan furfuto a jikin mutum kumbura sun mai farujuhu sai kuma ya janye sai bayansa kuma sai ya fito da wato tufaha wato yan kwayoyi haka ko yan ƙwaraje ka habbatul inabi yadda ka san 'ya'yan inabi haka za su fito yi ƙwalo-ƙwalo sun mai karji ba da zalika sai kuma ya ɓace to irin wannan ya ce in an samu haka maganin da ake masa ya ce ma ya kuru jihu shari'an min da ƙiƙatin wahida kaji malam ya faɗi wani abu ya ce abin da yake fi da shi kamar minti ɗaya irin wannan abin da an yi fita shi ne ce to hulba ce wannan an yi dribal hulba da sama ne sai ya samu hulba ya haɗa ta da man shanu wai gula ala nare sai a zuba hulbar a zuba man shanu a auna a ɗora a wuta mai ci kaɗan idan aka dinga man shanun nan ya haɗu da hulbar nan ya dahu idan dama an san aka haɗa ana kaɗan ruwa haka ɓararrakawa ce idan aka tafasa shi ko aka ɓararraka tare da garin hulba an riga an niƙe ta sannan kuma ga shi wannan man shanun aka ɗora a wuta in ya gama dahuwa ya ce sun mai shirabuhu sakinan sai mutum ya daure ya sha haka da zafi wato ba zafi can ba da ɗumin mutum zai sha ci wannan minti ɗaya ya fita sai da wawo usirin nifas shi kuma wannan shine maganin wato naƙuda wahalar haihuwa mace ta zo haihuwa a yi ta jan lokaci ana ta rasa yadda za a yi ta abu rikice mata to amma ina so in ja hankalinmu a nan kafin mai magana a wannan al'ummar mu ta yanzu takan zama tana da gajen haƙuri a wajen haihuwa daga an samu 'yar matsala mace ta fara ɗan jin wani abu to duk sai hankali itashi a ruɗe ko kuma a matsa cewa sai ta haihu a lokacin a matsa a ce sai dai a kai ta asibiti a sa su sa mata ruwan naƙuda to ko an sa mata ruwan naƙuda fa ba za ta haihu ba sai lokacin da shi wanda ya tsara haihuwar ya yadda tukunna saboda da haihuwa da mutuwa duk hukuncin su ɗaya ajali ne ubangiji ya ƙayyada wani zai shekara kaza a duniya a wannan shekarun nasa an ƙayyade kwanakin da zai yi da awannin da zai yi da mintunan da zai yi idan aka haife shi kafin minti 5 da lokacin da Allah ya tsara to fa kaga ajalinsa ya ƙari kenan Allah ko ba zai wannan ba kamar yadda wajen mutuwa ba za a daɗa masa ba za a rage ba haka wajen haihuwa ma in kaga ya zo duniya lokacin da Allah ya rubuta ne in duk duniya za ta juye ta zama likita ba ta isa ba saboda haka sai a yi haƙuri kuma ita mai haihuwa in ta zo haihuwa abinda ake bukata a ba ta kwanciyar hankali kar a firgita ta ka a dinga sa mata tsoro ka a dinga faɗa mata wa'insu maganganu za su tada hankalinta ko za a ga hankalinta zai tashi ana mata kwantar da hankalinki ba za ki gamu da haɗari ba ubangiji zai taimake ki sauka lafiya kuma ba za ki haihu ba sai lokacin da ake son ɗanki izo duniya saboda an ƙayyade masa ajalinsa da numfashin da zai yi idan ya zo kafin minti 5 to fa numfashinsa zai ƙaru da adadin da aka yi na minti 5 nan kafin ranar mutuwarsa Allah kuma ba zai haka ba
to in aka kwantar mata da hankali shi kenan. To da gida da asibiti duk suna buƙatar idan mace za ta haihu a kwantar mata da hankali. Shi yasa za mu ga ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratu maryam ya ba mu kissa lokacin da mahaifiyar annabi isa alaihissalam na maryam za ta haife shi. Ai ubangiji ya faɗi irin kalmomin da Allah ya sanar da ita. Aka ce da ita ga dabino na kutuce ta ki taba shi in zai zubo shine rudabu, sai aka ce ta ci wannan rudabu ko kuma ce wannan gaudi na dabino aka ce ta ci. To wanda wannan macen da take da ciki in cikin ya fara tsufa ana so ta dinga yawan cin dan irin wannan kada hankali a hankali yana taimakawa. Kuma lokacin da aka san haihuwar ta kusa in za ta ci wannan yana da matukar fa'ida. shi sallaci da na Maryam ta ci sannan sai ce kuli wa sharabi yankin ci kuma ki sha ruwa, shi ma ruwa yana da amfani wajen sauƙaƙa haihuwa. Sannan sai ce wa qarri aina kuma ki kwantar da hankalinki. Amma aka je da mace asibiti za su haihu a dawo da almakashi kas ana firgita ta ana cewa za a ƙara ta. Ai kaga nan duk mace mai jiya kaga wata zo mai jiya ta garba wacce ta san aikinta. In a gida ne ana firgita ta ana zuce al'amarin nan fa karama ana ganin ya fa zo da tangarda ko wata ta shigo ta ce ai irin wannan wance ta mutu. To kaga duk irin wayannan ba a yansa dan masu ka tobara hana su ake yi. Mai haihuwa in za ta haihu kwantar mata da hankali ake sosai. To in hankalinta ya kwanta haihuwa tana yin sauki. Wannan na ɗaji hankalinmu ne akan irin yanayinmu na yanzu da cewa ba mu da haƙuri ko ɗaya, sannan ko ba ma ba wa Allah lamari komai ya taso sai mu ɗauka muna da wani abu da za mu iya yi mu murɗa Allah subhanahu wataala sai dai shi ya bi mu kawai. Wannan ba daidai ba ne. To sai a shekhu ya ce yuktabu lahu fi aniyatin jadida, ana rubutawa a cikin ƙwarya sabuwa ko a kwano mai sabo. Wato ba sai an rubuta ba, ana iya faɗa da baki. An samu ruwa sai mutum ya ce ukhruj ayyuhal waladu, fita ya kai wannan yaro min baɗanin da yiƙin daga wannan ciki ƙuntatacce, wa min tahatin da yiƙin daga ƙarƙashin gurin da kake mai tsananin kunci, fita ila sa'ati hazihi dunya zuwa yalwatar wannan duniyar. Amma da me zai fita sai ce bi qudratil ladzi ja'alaka fi qararin makin, da kudurar wanda ya saka ka a qararin makin ita ce mahaifa, ya tsare ka hannu ba ya iya taba ka, ido ba ya iya ganin ka, hanci ba ya iya shakar ka, ya daidaita sanyin gurin, ya daidaita zafin gurin, ya daidaita hasken gurin, ya daidaita duhun gurin. To da kudurar wannan nake ka fita, ba da dabaru na likita ba da dabaru na ungozoma ba da wani dukkan wani mutum da zai iya wani abu. kudratin da zai ji alaka fi qararin makinin ila qadrin ma'lum, ya sanya ka a wannan gurin wato makin ka kiyayayye ila qadrin ma'lum, zuwa lokaci sananne wanda shi ya iyakance lokacin da zaka zauna a ciki. So da ka fita din da kudurarsa ba kuma saba wa lokacin da ya kaddara bane, daidai da inda yake so, shine ila qadrin ma'lum. To sai mutum yana faɗar haka sai ce lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, ya zuwa ƙarshen sura din nan da zai hu Allahu allazi la ilaha illa hu kaza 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 ha izu hu Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. To bakin nan sai kuma ya karanta wani nazila min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. In aka yi sai tofa a ciki, da an je ya ce wai shirabu hannu fasa. Ita an nifasa matar da take naƙuda sai ta sha, wai rashu minhu ala wajhiha, sai kuma a ɗebi wani kaɗan ta watsa mata haka a fuska, ɗan yayyafa mata a fuskarta, sai ce yanje fi waqtihi insha Allah, dan zai fita take da yardar ubangiji subhanahu wata'ala. Ta tasha sai a sa mata wannan, ko a rubuta da a cikin sabuwar ƙwarya ko sabon kwano, ko kuma kurin mutum ya karanta waɗannan ya tofa a ruwa kawai
sai a bata. Amma ana son duk abin da za ka yi kana son ya zama Allah ya karbe shi to fa sai ka hada da salatin annabi alaihi salam. an ka mutum zai yi kurin ya shiru haka, in ka yi bismillahir rahmanir rahim sai ka faɗo wannan ukhruj ayyuhal waladu ko ukhruj ayyuhal janin, duk ana iya faɗar haka. Fita ya kai wannan tayi min baɗanin da yiƙin daga ciki da yake cikin da yake da kunci, wa min tahatin da yiƙin da yake kai karkashin guri mai kunci, ila sa'ati hazihi dunya bi qudratil ladzi ja'alaka fi qararin makinin ila qadaril ma'lum. to mutum yana iya kuma karanta wani nazilu min alqur'ani ma ko shifa'un wa rahmatul mu'minina, sannan kuma ya karanta law anzalna, ko kuma ya fara karanta law anzalna sannan ya jinkirtar da wani nazilu min alqur'ani ma ko shifa'un wa rahmatul mu'minin, sai ya tofa a ruwan, sai kuma ya karanta salati ga annabi alaihi salam, sai ya tofa shikenan sai a je a bata tumalicin Allah da sai ta haihu. to wannan shi ake kokari a ga cewa an yi a lokacin da mace take naƙuda. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya samu dace.